بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا غنم ثلاثة شابيو وذو القعدة هجرانا لشكرا دبودا دريه دا 42 wanda ya daidai da 22 ga watan Yuni miladiya shekara ta 2021. hadisin mu na yau عن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليك بكثرة السجود لله، فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة. رواه مسلم. حديث منيو عن كربوش دقا ببان صحابي ثوبان يرضى الله يتبتع الريشي لشيد سوان صحابين من زان الله صلى الله عليه وسلم قباكي لا ونن ببان صحابي ثوبان شيني رويتو يتشي من زان الله سيراد أمين جان الله سيارة تبتع الريشي ياتي: عليك بكثرة السجود لله، إنا مك أمرنين دك يويت عينه سجدا دان الله سبحانه وتعالى كريم، فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة. saboda lallai tabbat babu wani sujuda da zaka yi ma Allah subhanahu wataala sujuda guda face sai Allah subhanahu wataala ya daga maka, ya kara maka ainihin daraja sakamakon wannan sujuda. wa hatta anka biha khati'a, haka nan kuma zai kankare maka ainihin laifi guda daga cikin laifukanka. ma'anar hadisin kenan ta gaice Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu kenan uwa a cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mu umarnin cewa mu yawaita sujuda, mu yawaita yi ma Allah subhanahu wa ta'ala sujuda. ma'ana sawa'un cikin sallah ko kuma wajen sallah mu kasance masu ainihin tsawaita ainihin sujuda, mu gyara sallah mu, haka nan kuma wajen sujuda mu kasance masu dadewa cikin sujuda. ya zo a cikin wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma'ana lokacin da bawa ya fi zama kusa ga ubangijin shi shine lokacin da bawa yake cikin sujada. dan haka sai ku yawaita yin addu'a. ma'ana lokacin da mutum yake sujada lokacin ne da yake direct yake da Allah subhanahu wataala, yana ganawa da Allah subhanahu wataala ne kai tsaye. dan haka kenan sai mu yawaita yin addu'a a cikin sujada. a cikin hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa duk sujada guda da zamu yi ma Allah subhanahu wataala, sawa'un cikin sallah ne ko kuma wajen sallah, misali wanda ke karatun ainihin alqur'ani yazo inda ke da kai sujada, idan ya sujada to duk sujada da mutum zai yi ainihin Allah subhanahu wataala zai kara mai daraja, hakanan kuma zai kankare mai ainihin daga cikin laifukan shi. kenan mu yawaita ainihin sujada. hakanan kuma musan cewa ana yin sujada ne akan gabobi guda 7, sawa'un cikin sallah ne ko wajen sallah, inda ya sujada mutum zai akan gabobi ne guda 7. na farko ainihin ita ce fuska ma'ana goshin mutum da hancin mutum duka ana son su taba kasa. ainihin na biyu da na uku sune ainihin tafukan hannaye guda 2, sannan kuma gwiwoyin kafa guda 2 sun zama 5 kenan, sai kuma kanun yatsu na ainihin kafa sun zama guda 7 kenan. nan duka ana son mutum ya sujada akan su. sannan kuma idan mutum na sujada ainihin zai haɗe ainihin in yatsun shi na hannu ya kawo su ainihin daidai setin kafaɗan shi ko kuma daidai setin ainihin kunnuwan shi. kenan nan ake sa ainihin ake aza hannaye a cikin sujada. sannan kuma hannayen mutum za su kalli ainihin alƙibla ne, za su kalli alƙibla. sannan kuma kanin yatsu na kafa su ma ana son su kalli alƙibla, ma'ana mutum zai tankusar da su ne don su kalli ainihin alƙibla. wannan shine ake son ainihin shiffa ta sujada ainihin ta kwarai. kenan uwa sai mu tashi mu koyi ainihin karatun sallah yadda ya dace domin mu yi sallah yadda ya dace. wannan kenan Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu, Allah ya samu daga cikin bayan shi na gari wanda suke yin sallah yadda ya dace, kuma Allah subhanahu wataala ya karba da gare mu. Allah ya karba da gare mu ibadun mu gabaki daya, salloli da sauran ibadu Allah subhanahu wataala ya karba. Allah ya samu na samu yarda shi a cikin ibadun mu ne da kullum. zunuban mu da kurakuran mu da laifukan mu Allah subhanahu wataala ya yafe mana, kada Allah ya kama mu da su. Allah ya lullube mu da rahamar shi da yafuwan shi da tausayin shi duniya da lahira. Allah ya samu daga cikin masu sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. inda muka yi daidai Allah subhanahu wataala ya karba da gare mu, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. margaya daga cikin musulmai Allah subhanahu wataala ya yafe musu, Allah ya shi kansu, Allah ya sa su huta.
mu da muka yi saura Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin walhalu kala kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci da bacin rai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkanin bukatun mu duniya da lahira a cikin sauki. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.